barka. So kake ka zama irin wannan, gashi nan bature ya dafa mai farfesu ya ce ya haukace, haka suke cewa farfesa, wai bature ya dafa mishi farfesu ya ce ya haukace. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka jama'a, daga waɗannan bayanan nawa za ka fahimci ashe duk wanda ya ƙware da ilimin sunna da yawa ko shi zai fi kowa ƙwarewa da ilimin alƙur'ani ko, to ka ji sirrin malam Ja'far ɗin da kai kake nema. Galibin ɗalibai wani aka ce musu malam Ja'far ya yi kulliyatul ƙur'anil karim ne, sai kowa ya zage wa ƙur'ani kaɗai ba ruwan shi da sunna. Ka je ka samu Ja'far sanda yake Madina, duk inda ake majalisul ilmi na malamai zuwa yake zauna. Ka je ka samu Ja'far duk inda ake karatun hadisi fiqhu tafiya yake yi. Ka je ka duba akan menene Ja'far yayi masters din shi a Sudan, akan adab ne, Arabic literature, saboda ya kware da Qur'ani, ya kware da sunna. To amma kai baka san wannan tarihin ba, kai kawai wai gani kake kaje kai ta hadda Qur'ani, kai ta hadda, kana ta zuwa gasa, ana ta zuwa 'yan matan islamiyya kana burge su, wai wannan shine abin da ya dame ka. Sakamakon haka baka san sunna ba, sakamakon haka baka aiki da sunna, kuma baka ganin darajar malaman sunna, don wai kana ganin ai Qur'ani ya fi sunna. To ka bata. Qur'ani ya fi sunna wajen daraja ne, amma wajen karfin kafa hujja duk ɗaya ne. Saboda ka ji hadisi annabi ya ce an bashi Qur'ani an haɗa mai da sunna. A ƙarƙashin wannan hakikanin al'amari ba za mu taɓa kaiwa ga nasara ba jama'a sai mun ƙware da sunna annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. A nan zan saurara a yau insha Allahu ta'ala. Kamar yadda na ce, sharar fagen yanzu ta koma ta wace nake ƙara sayi. Idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe tsakanin magariba da isha, waɗannan ranakun na gobe da jibi shine ranakun karatun sharhu sunna. Ina fatan zan karkare karatun nawa, don haka ka je ka fara nazarin wata magana wadda zan zo in tashi a kanta. Tana nan a cikin sharhul aqidati tahawiyya, a inda za ka ji muhimmancin fahimtar sunna wajen ka fahimci alkur'ani. Za ka ji inda malamin zai ce wa kaifa ya takallamu fi usulid dini man la ya talaqahu min alkitabi was sunna wa inna ma ya talaqahu min qawli fulanin wa idha za'ama annahu ya'khudhuhu min kitabillah la ya talaqa tafsira kitabillah min ahadithir rasul ولا ينظر فيها ولا فيما قاله الصحابة والتابعون لهم بإحسان. إن شاء الله تعالى إن أنزو كراتون gobe zan karasa tattauna mana waɗannan maganganun, to sa'an nan sai kuma in karkare abubuwan da ne alkawari a kai, su ne hanyoyi waɗanda za su taimaka wa dukkanin wani musulmi domin ya yi kyakkyawar fahimtar sunna. Wannan za mu yi photostat ɗin shi insha Allahu ta'ala, domin kowa daga cikinku ya samu ainihin ya same su insha Allahu ta'ala. Amma zan lakasa su a cikin takarda wadda ba za ta wuce shafi ɗaya ba ko shafi biyu insha Allahu ta'ala, sai ainihin a samu domin ainihin a karanta. Jama'a kun fahimci wannan? Ma'ana zan rubuto mana wasu ƙa'idoji ne da malamai suka tabbatar da su, cewa wace hanya ake bi ake wa hadisai kyakkyawar fahimta. Don sai a ji mun fassara hadisi sai a ce to an je wurin malaman garin nan su ba haka suka fassara hadisin ba. Za ku ji a bisa wace ka'ida ce ake fassara hadisi shi kanshi a dace. Akwai dawabit. Gashi a hannuna littafi ne sukutun da guda, amma zan ainihin wato tattara in tace shi a cikin shafi ɗaya ko shafi biyu, in karanta ka'idojin in yi muku sharhinsu. Ina fatan duk wanda ya mallaki littafin sharhu sunna gobe ya zo da shi, wanda kuma bai mallaka ba to ya tabbatar yana da photostat na muƙaddimar littafin, domin gobe za a shiga doron karatun littafin insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya gafarta al-Imam al-Baghawi, Allah ya yafe mishi, Allah ya ɗaukaki darajojin shi duniya da lahira. Jama'ar musulmi mu ne kowa fatan alheri, muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.